Anything I go do to make you see, say my love for you now, you baby. Cakuletin zuciya ta, suitin zuciya ta, ko ta zai kai Allahu akbar. Na fara aiki nake sai ka ce abin nan, amma ita na fara zuwa gurin ta kuma kafa ta yafa ni fa, akwai fa damuwa wallahi. Oh god. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ba su yi. Da Allah ta yawa kurci na shinya ka. Ba damuwa, na ga wai na taso aiki na dan wuce gida kuma na ga bai ce na wuce ta kofar gidan nan mun gaisa da shi yasa. Wallahi Allah ya yi ya sama ma. Ya sama ba kuma. Wallahi Brother Ibrahim. Sister, how are you? Thank God. Good evening, my dear. Wallahi. Wannan kuma fa daga ina ne? Wannan wallahi yar kanin babana ce da ke aure Lagos. Ba ta jin Hausa. Daga Turanci sai Yarbanci. Fresh. Wace ce ba ta jin Hausa? Eh?